gani mai suna Usman Muhammad dan shekara 23 shahararren mayaki ne daga kasar Chadi. An kama shi a cikin Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun dora mun gungun. Dajin 'yan tumaki na ƙaramar hukumar Faskari lokacin da yake wasan buya da jami'an tsaro. An kama shi kuma lokacin da ake masa tambayoyi ya yi magana cewa shi ɗan ƙasar Chadi kuma ya biyo ta Nijar. Zancen da ake ma bindigarsa da yake magana yadda yake faɗa cewa tana nan a wani gari inda shi ya je ya ɓoye ta, ya san inda bindigar take mai kiran AK-47. Gashi a hannunmu kuma muna kan bincike a kansa. Kai ya sunanka? Usman Muhammad. Shekara ka nawa? Shekara 22, Ilaya ya kawo 23. To ga ka a Najeriya, me ya kawo ka? Niger ne hito ni ina zuwa Chad. Sai na sun ka kame ni a can hanya. A ina aka kama ka a ina? An ce a cikin dajin 'yan tumaki a Faskari. A wancan gari ne suna ce Farsidan wala shinu ana fa. Farizan wala. To yanzu me ya shigo da kai Najeriya? Ba hanyar nan na ni dauko ni ina tafiya. An ce daji ne muku zafi saboda ana ta harba muku bom. Kun kasa zama shine ka gudo jami'ai suka kawo. To garin ya ina dabbobinka? Rakun mana ina cikin su sai ya kare na bar su can Niger. To kuma me ya kawo ka Najeriya tunda dabbobinka suna Niger? Waɗannan na gwamnati na ba nauna. To kaga kenan ka zo da niyyar yin wani abu, ka zo da laifi. Kuma ka ce ka iya harbin bindiga, an maka training na yaki. Training kan na sani, gardefu na sani, rakko na sani. Kwarai da gaske ka sani. To bindigan kafa? Bindiga ya zama ne bindiga. Bindigar tana ina yanzu? Yanzu bindiga tana tauko. A ina aka binne ta? Wajen sarkin Fulani. Wajen sarkin Fulani na kai malam. Ka tsaya ka kalle su. Zo nan. Zo nan. Ya sunanka? Ka buɗe baki. Ka buɗe baki. Usman. Usman wa? Adam. Adam. Adam, a wace unguwa kake? Kurna. Kurna. Ta ina? Kano. Kano. To gashi an ce kun damfari wata hajiya ko? Kun karɓar mata kuɗi nawa? 200 da nawa? Da 47. To ya kuka karɓi wannan kuɗi a hannunta? Ya ake yin hikimar? Ya ake yin hikimar? Ya ake hikimar? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yawa musulma. Wanda muke so mu taimake ki da niyyar Allah ya miki alkhairi da sai cika da imani kuma dukkanin rayuwarki Allah ya miki albarka, Allah kuma sai gama duniyar lafiya da iyalanki. Kuma iyayenki su da su Allah jikin sun suna raye Allah sai kirbar su lafiya. Saboda ki samu ta su goro guda uku ki sadaka su kan bukatun ki na alkhairi Allah zai biya miki wata da alkhairi insha Allah. Da ce to shi kenan na ta yi. Sai aka yi abu. To ta yi ɗinkin nan ta ce na ce to ne ta yi. Na ce to ba mukin hima da ke hima masana yin hima ya sa wani abu. Ya sa wani abu, ya sa albarka. To zo kai ma yi mana yanda kai mata kai ma muji. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya gida ya jama'a. Allah ya sutura, Allah ya rufe asiri. To baiwa Allah ya taimake ki. Mu rufa ne za mu ɗauki zakar dukiya mu baki domin ki gina masallatai, ki gina makarantu, ki taimaki yan uwanki. Abinda aka yi kenan. Ka daɗe kana yin wannan? A'a. Nawa kuka karɓa a hannunta? 247. Ta yaya aka yi aka karɓi kuɗin? Ta account. Account? Aka sa? 97 ba? 150 kuma fa? Ajiye aka ɗauka. A ina? Ta ajiye aka ɗauka. A ina kuka ce ta ajiye?
a wajen garin su. A wurin garin su. Na mamanta su. To ku a garin kuke? A'a. To ya aka kuka san garin su? Ita za a tambaya ta waya cikin hikima za ta faɗi. To ya aka yi har kuka samu lambar ta? Hada lamba ake, shi wancan shi ya kira wata. Waye? Shi wannan aram. Shi ya hada lambar? Shi dai kira ta a wayar shi na gaishe da ita, yana magana da ita. Da ta yi muku kwatance shine kuka taho tun daga Kano kuka zo ɓata garawa? Kuka zo kuka ɗau kuɗin? Mun gode. Kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.